sai rara, sai rara. IS Piano Production. Buga mana tambura za mu gaida gwani zakin mawaka, alfaharin Kano har na Katsina kai duk ma arewa. Ba wani jarumi a mawaka wanda ya kai kamar rarara. Buga mana tambura za mu gaida gwani zakin mawaka, alfaharin Kano har na Katsina kai duk ma arewa. Ba wani jarumi a mawaka wanda ya kai kamar rarara. Da sunan wa'idin ahadin wanda shi ne sama, Sai rara, Ar-Rahma na Allah kai ne kai yi gudan zuma. sai rara, Kalamin ce gare ni ilahu ka karan azama. sai rara. Bana yi baituka a gurin sarki karshen kurewa rara. Tira raba har da aminci da dawo Muhammadu. Manzo na Rasulallahi Habibi Ahmadu. Alai har bai ka sa su naɗa Muhammadu. Allah sa da ni a ciki sannan Allah ka sa har rara. Buga mana tambura za mu gaida wani zakin mawaka, alfaharin Kano har na Katsina kai duk ma arewa. Ba wani jarumi a mawaka wanda ya kai kamar rarara. Taka sanni ka taka lafiya. Sai rara, Mai girma abun faharin ma a faɗin duniya. sai rara, Allah ya nufa ɗaukakar ka ta zagaye duniya. sai rara. Ka gaba kai sama makiyanka a yau sun kasa cin makarara. Rara kai kafin Allah ne sa su kururuwa. Kayi ta taka kayi ta tasu kai mana garkuwa. Uban su kalifa gonar waka ka zama kainuwa. Alfaharin Kano ka zama uba a gurin mawaka rara. Buga mana tambura za mu gaida wani zakin mawaka, alfaharin Kano har na Katsina kai duk ma arewa. Ba wani jarumi a mawaka wanda ya kai kamar rarara. Shatan zamani na kautu ka taka lafiya. Sai rara, Sarki shugaba a mawakan nan Najeriya. sai rara, Alfaharin mu babu kamar ka a wannan nahiya. sai rara. Ka gaba jami'a ta mawaka Allah ne ya yi maka rara. Ka yi wa uba ka wa 'ya'yansa ka ba su ruwan zuma. Amma aiki amma mota a baka gidan zama. A baka abinci a yi maka dinki ai maka sallama. Ba zai ma haka bandarara ka ba cikin mawaƙan Hausa. Buga mana tambura za mu gaida wani zakin mawaka, alfaharin Kano har na Katsina kai duk ma arewa. Ba wani jarumi a mawaka wanda ya kai kamar rarara. Cikin waƙar ka dole na yau baitin alhikima. Sai rara, Kwarzo ne cikin tafiyar ka akwai shi da azama. sai rara, Alhikima cikin tafiyar nan ka zama korama. sai rara. Abun fahari kake a gurin mu har a gurin ciyaman rara. A ci halak akwai baitinka a wannan tafiya. Dole na yi kiɗa na yabe ka na sa maka kafiya. A ci halak da kai da ciyaman da kyawun anniya. Mun nemi ku addu'a tun da kuma kun rike tafiyar rarara. Buga mana tambura za mu gaida wani zakin mawaka, alfaharin Kano har na Katsina kai duk ma arewa. Ba wani jarumi a mawaka wanda ya kai kamar rarara. Dole na gaida ke Aisha ki taka lafiya. Sai rara, Tumai da ikon Allah ya gajiya. sai rara, Dole na zo na yi miki waka ko ba kafiya. sai rara. Amana ce da ke da ciyaman mun jagun sane rarara. Ka
Rabi'u Garba ɗan gaya kai ma zan maka tambura. Santi na ka kai da ciyaman ya wuce kirkira. Inda kuka yi munan zami ba ma dinkira. Rabi'u Garba ɗan gaya ai mun san ka tafiyar rarara. Buga mana tambura za mu gaida gwani zakin mawaka. Alfaharin Kano har na kan sana kai duk ma arewa. Ba wani jarumi a mawaka wanda ya kai kamar rarara. Ranar gaisuwa gun Amina a fandar kun sani. Sai rara. Shi ma namu ne shi a fandar rara ya sani. Sai rara. Na sa namu Mansur Yarima sarki kun sani. Sai rara. Sarki a gari na Gauti Yariman ma yana rarara. Kaitin Hajiya Mariya zan birnin Saudiya. A wannan tafiya ƙoƙarinki ya zagaye duniya. Kin da jama'a a jikinki a wannan tafiya. Hajiya Mariya don ban mun san ki a tafiyar rarara. Buga mana tambura za mu gaida gwani zakin mawaka. Alfaharin Kano har na kan sana kai duk ma arewa. Ba wani jarumi a mawaka wanda ya kai kamar rarara. Rana tsaya cikin wakar da na yi wa jami'a. Sai rara. Suna na Inusa na rara a nan muka raja'a. Sai rara. Fata na muraran waka ka zarce da sa'a. Sai rara. To a ina kake mu ga an cika duk jama'ar ka ne rarara. Buga mana tambura